Sauraro Assalamu alaikum Latifa Mustapha Ja'far ke cewa barkamu da rana kuma sannan da sake kasance tare da ku a zango na biyu na da shirye sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. A shirin na wannan lokaci bayan Ramatu Garba Baba ta karanto labaran duniya za ku ji yadda ta kaya bayan da 'yan bindiga suka kai wato hari kan wani ayari na jami'an ofishin jakadancin Amurka a tarayyar Najeriya. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da hannu guda ake fama da takaddama kan shugabancin majalisar dokokin kasar. Kwanaki kalilan gabanin rantsar da sabon shugaban kasa za mu leƙa kasar Mali domin jin yadda bangarorin addini ke kokarin ganin yadda za a raba harkokin addini da na gwamnati a kasar. Waɗannan da ma wasu za su zo muku bayan labaran duniya. Ramatu gare ki. DW labarun duniya. Masana na bayyana damuwa kan barazanar da ke tattare da dakatar da yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine. Hukumar bayar da agaji OCHA ta ce kimanin dala biliyan 3 take bukata don ɗaukar ɗawainiyar waɗanda rikicin Sudan ya ɗaiɗaita. Wani jirgin ruwan China ya kife da mutum sama da 30 a cikin teku. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana ƙoƙarin ganin an tsawaita yarjejeniyar da ta cimma na fitar da hatsi daga Ukraine zuwa sassan duniya. Majalisar da ma masana ne suka bayyana fargaba kan halin ha'ula'i da ƙasashe musamman na nahiyar Afirka da Asiya ya zuwa gabas ta tsakiya za su iya fadawa ciki muddin ba tsawaita yarjejeniyar da a yanzu haka ke tangal-tangal ba. Tun dai bayan barkewar yakin Rasha da Ukraine a watan Fabrairun bara, aka soma fuskantar hauhawar farashin kayan hatsi a faɗin duniya. Kafin daga bisani kasashen biyu da ke fada da juna tare da Turkiyya da ma Majalisar Ɗinkin Duniya su zauna har a cimma matsaya a rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ta baiwa Ukraine ɗin damar fitar da kayan hatsi zuwa sauran kasashen duniya, wato tun bayan hana su da sojojin Rasha suka yi a ƙoƙarin kwace iko da ƙasar daga hannun shugaba Volodymyr Zelensky. To har wa yau Majalisar Ɗinkin Duniyar ce ta yi kira ga manyan ƙasashen duniya kan su taimaka waɗanda rikici ya ɗaiɗaita a ƙasar Sudan da ma ƙasashe da ke kewaye da ita. Hukumar dai bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta ce tana buƙatar aƙalla dala biliyan 3 a gudanar da aikin agaji ga masu buƙatar taimako daga yanzu wato zuwa watan Oktoban bana. Rabin da al'ummar kasar ta Sudan miliyan 49 na dogaro ne da agajin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke samar musu ta fannin abinci da ruwan sha da ma wuraren zama na wucin gadi da ma sauran bukatun kiwon lafiya. Da ya ci gaba da yaƙi a ƙasar inda rahotanni ke cewa mutum sama da 800 ne suka mutu baya ga wasu dubbai da suka ji rauni da kuma miliyoyi da suka tsere daga gidajensu. To ana sauraron labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na DW. An ci gaba da gudanar da bincike don gano wani jirgin ruwan kasar China da ya kife da mutum akalla 39 a cikin teku. Dukansu dai ma'aikatan jirgin ruwa ne na mallakin China da suka hada da 'yan kasar ta China 17 da wasu 'yan Indonesia 17 da kuma 'yan kasar Philippines 5. Jirgin da ya kife ne da wani jirgin da ya kife da na wani kamfani ne mai suna Penglai Jingle Fishery, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kamun kifi na gwamnatin China. An da ci gaba da faɗaɗa aikin ceto da taimakon ƙwararru daga ƙasashen yamma a faɗin ruwan da al'amarin na jiya talata ya auku. Sai dai kawo yanzu babu wani ci gaba da aka samu, in ji Wang Wenbin, wani mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen kasar ta China da ya tattauna da manema labarai. A nan Jamus kuwa wani mataimakin ministar ma'aikatar kula da tattalin arziki ne murabus bisa laifin nuna bangaranci a yayin zaben wanda zai zama shugaban wata hukuma. An dai gano yadda Patrick Rashin ya taimaka wajen zaben wani amininsa mai tsayin shugaban hukumar makamashin kasar wato Dena. Gresham, wanda ɗan jam'iyyar The Green da ke cikin ƙawancen gwamnati mai ci, ya fara shan suka tun daga lokacin da aka gano rawar da ya taka a zaben Michael wato Shefa a mukamin. Tunadi ya nuna nadamarsa yana mai cewa ya tafka kuskure don kamata ya janye daga cikin kwamitin da ke da ikon zaben shugaban hukumar, kasancewar aminin shi na daga cikin masu neman mukamin amma kuma bai yi hakan ba.
A can tarayyar Najeriya kuwa rahotanni sun tabbatar da harin da aka kai kan ayarin motocin kasar Amurka a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin kasar. Harin da ya yi ajalin mutane 4 kuma bi ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka ne da direbobi 2 tare da kuma wasu guda 3 da aka yi garkuwa da su. Fadar gwamnatin Amurka dai ta tabbatar da wannan harin, sai dai ta ce babu ko ɗaya daga cikin 'yan ƙasarta wato da harin ya shafa. Labaran duniyan kenan. An gaida Ramatu Garba Baba da ta fassara ta kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. DW harkokin yau. To a harkokin namu ne za ku ji cewa a daidai lokacin da ya rage kwanaki kalilan a rantsar da sabon shugaban kasa a tarayyar Najeriya ta kaddama ta kaure dangane da bacin shugabancin sabuwar majalisar dokoki da za a kafa. Za mu je kasar Mali domin jin yadda ake tunanin yadda za a raba sabon kundin tsarin mulkin da kuma harkokin addini da na gwamnati. Akwai shirin abu namu da kuma darasin rayuwa da yake yau Laraba muna tafi da shirin ra'ayin matasa kafin daga bisani mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka aiko mana dangane da rahotannin da muka gabatar. Amma yanzu kai tsaye bar mu fara da tarayyar Najeriya inda 'yan bindiga da ake kyautata zaton 'yan rajin kafa kasar Biafra ne bangaren IPOB suka da ke yankin kudu maso gabashin kasar suka kaiwa wani ayarin jami'an hulɗar jakadancin Amurka hari tare da halaka mutane 4 da kuma yin garkuwa da wasu. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello na dauke da karin bayani. Wannan hari dai da ku da yammacin jiya tsukin ƙauyen Atani da ke karamar hukumar Obaru a jihar Anambra, wadda ke a gab da kan iyakar jihar Imo da Anambra din a yankin na kudu maso gabashin Najeriya. Harin dai da aka bayyana shi da na kamar kwanton bauna, maharan da ake kyauta zaton 'yan kungiyar rajin biyafar na IPOB ne sun buɗe wa ayarin jami'an hulɗar jakadancin na Amurka wuta yayin wata ziyarar aiki a yankin. Bayanai dai sun tabbatar da cewar akalla mutane 4 sun halaka a harin, wanda kuma ya hada da ma'aikatan ofishin hulɗar jakadancin da 'yan sanda 2, kuma daga bisani sun bankawa gawawwakin mamatan wuta. Haka kuma 'yan bindigar sun yi awon gaba da wasu mutane 3 suna garkuwa da su har kawo yanzu. Honorable Abari mai Christian kenan da ke zama mai magana da yawun gwamnan jihar ta Anambra ke cewa tsukin da wannan hari ya afku dama ba shi da tsaro, bai kamata jami'an ma su bi ta gurin ba tare da masaniyar hukumomi ba. Kan iyakar Anambra da Imani yana kuma da matukar hadari domin a nan ne sansanonin 'yan bindigar suke. Har kawo dai yanzu babu tartibin bayanai kan dalilan wannan ziyara ta jami'an ofishin hulɗar jakadancin na Amurka a yankin da kuma takamaimai jami'ai nawa ne a tawagar tasu, ko da ke kuma na yi ta kokarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra DSP Tochukwu Ikenga, amma ya yi ƙemiman ɗaukar waya. Ko da yake dai rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar ta tura dakarunta zuwa tsukin da abin ya afku, inda suke gudanar da sintiri domin gano waɗanda suka yi wannan aika-aika tare da kamun su. Sai dai wani ɗan jihar ta Anambra Benny Okapo da ya nuna masaniyar afkuwar wannan al'amari ya ce. Ya ce jami'an hulɗar jakadanci na Amurka su 4 an kashe su, ko da ke dukansu 'yan Najeriya ne. Kamata ya gwamnati ta tashi tsaye wajen shawo kan wannan matsala ta kashe-kashe a nan yankin. Musamman yasa gwamnati ta kasa ɗaukar mataki ba, ko da yake kamar akwai siyasa ciki, domin kotu ta umarci gwamnati ta saki Nnamdi Kanu amma ta ki, kuma kin yin hakan shine kusan ke jallin afkuwar ababe marasa daɗin ji da gani a yankin na kudu maso gabashin na Najeriya. Daga bisani dai gwamnatin Amurka ta sanar da cewar harin ko kusa bai ritsa da 'yan kasar ta ba. Barista Jalo kusa jam'iyyar APC ya ce wannan hari na da wata kinaya ta ɓoye. Yadda suke yi din ma'ana su ba neman zaman lafiya suke yi ba, yaƙi suke so su kawo, kuma su kawo bangare su koma baya a ƙara tsare su a duniya saboda abin da suke ba tare ba da nufi mai kyau suke ba. Wannan abubuwa da wanda yake cewa su nufin su akwai da suke ƙoƙarin ƙasar nan ta wargaje. Yan rajin na Biafra da bangaren IPOB da Nnamdi Kanu ke jagoranci ta ayyana zaman dirshan a gida a fadin yankin na kudu maso gabashin ƙasar a ranar 29 ga watan Mayu da muke ciki, wato ranar da Najeriya za ta yi bikin miƙa mulki ga sabuwar gwamnatin APC da Bola Ahmed Tinubu zai jagoranta. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To gabanin miƙa mulkin ga Bola Ahmad Tinubu takaddamar neman shugabancin majalisar dokoki ta 10 a Najeriya ne ke ci gaba da rarraba kawunan 'yan majalisar duk da yunkurin ɗinke baraka. A yanzu haka kungiyar wasu tsofaffin 'yan majalisa na jam'iyyar APC mai mulkin sun haɗu da wasu daga jam'iyyun adawa domin shawo kan lamarin. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya yi kuma da ƙarin bayani. Tun daga lokacin da jam'iyyar APC mai mulki wacce a yanayi na ba sabon ba ta fito ta ayyana mutanen da take son su zama shugabannin